to sai shi kuma ke cewa malam shin ya inganta cewa duk wanda ya baya sauraron waka ya zalunci kansa? to ban san wani irin magana ce wannan ba. kamar ya zalunci kansa, to sauraron waka wajibi ne kenan? don duk sanda ka ce in mutum bai yi kaza ba ya zalunci kansa, ma'ana yin wannan abin ya zama wajibi. inda yi mutum yana da ilimi da kuma magana take ta ilimi ta malinta ta sanin abin da ya kamata, bai faɗi wannan magana ba. zaka ba na jin wannan wai mutum mai hankali ya ce wanda bai ji waka ba ya zalunci kansa ko ya cuci kansa. ga ce ya cuci kansa ma'ana wajibi ne ya rika jin waka, ka wajabta masa jin waka, wanda shine ma'anar in bai yi ba ya zalunci kansa. domin za ka ga cewa duk inda aka faɗi zalunci an bar wani abu wajibi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhibina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, sune wanda suka aikata fahisha shine saban Allah, aw zalamu anfusahum ko suka zalunci kawunan su ta hanyar barin wajibi. ce zalamu anfusahum abinda yake wajibi ka zalunci kansa ko ƙetare iyakar Allah. umman ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsa, ce duk wanda ya ƙetare haddin Allah ya zalunci kansa. saboda duk wanda abinda ka ce in na yi shi na zalunci kaina, ko dai wajibi ne na bari ko kuma wani iyaka ce ta Allah na ƙetare. to kaga kamar ka ce sauraron waka wajibi ne akan dukkan musulmi ya rika sauraron waka, ko kuma a'a in bai saurari waka ba ya ƙetare haddin Allah, ƙetare iyakar Allah. kaga wannan magana ce wacce take muninta ya kai muni kwarai da gaske. in ka duba wakan nan da kake magana waƙe algina, ba kana maganar waƙe ba wai irin waƙen zube ba, kana maganar waƙe da piano da jita da ganguna da wai shi ake magana. shi na san shi ake magana, ba wai ash'ir ba. akwai ash'ir akwai algina. ash'ir shine waƙen rubuce wanda ake rubutawa. wannan waƙi dama akwai shi a tarihin duniya. annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa, manyan sahabbansa da ƙananan sahabbansa, waye a cike ji waka? annabi ya taɓa ruwaito hadisi cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ji waƙe irin wannan. in kai yana magana sai a ce yana magana shi'ir shi ma annabi sallallahu alaihi wa sallama baya zuwa kawai ya sa mawaƙi a gaba yana masa wannan waka. in kana magana akan algina, annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba jin wani abu gina ba. in kana magana akan algina, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ba taba ji ba. abubakar la umar la uthman wala ali, hakanan duka sauran sahabbai. sai ma dai ka ji suka ka kausa da suka yi wa abin, kama abdullahi dan mas'ud an rubuta hanyoyi daban-daban wanda yake cewa min nasi man yashtari lahu alhadith li yudilla an sabilillah bighairi ilm. yace lahu alhadith ليضل الناس بغير علم. لهو الحديث shine algina, shine waka, wato waka ta kaɗe ta piano ta music ta waye ita ce ake magana ana. wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, da yawa daga cikin magabata sun fassara sautika da cewa shine sautul gina. amma idan shi'ir ake magana, wannan shi'ir wani abu ne da ba shi kusan duka sabani da ake ba kansa ake yi ba. sabani wala an ce wani bai ji ba ya cuci kansa. ko shi shi'ir baka cewa wanda bai ji shi'ir ba, rubutacciyar waka, baka cewa wanda ba a karanta masa rubutacciyar waka ba ya zalunci kansa. domin ka faɗi haka ka wajabta sauraron abin kenan. shi yasa wani lokaci mutum zai saki kalma bai zai san me take dauke da shi na lawazim ba. yau inda a ce mutum zai yi magana a cikin hududul khilaf, an yi sabani, wasu sun ce ba laifi in ya zanto waka ce da a cikinta babu alfasha, a cikinta babu mummunar tarbiyya, a cikinta ba kaza ba kaza ba kaza. su kansu da suke halatta duk suna sanya waɗannan sharuɗa. tatacciya ce, tsaftatacciya ce, ba laifi. da a ce kawai maganar shi yana goyon bayan wanda ne yayi, amma magana cewa wanda ma bai ji ba ya cuci kansa ko ya zalunci kansa, wannan ba magana ce mai kyau ba kwata-kwata.